Babu wanda ya isa ya kushe irin adalcin da Salmanu ya yi miki. Ni yanzu abin da nake so da ke abu ɗaya ne. Ki tattara kayanki, ki tafi Jigawa wurin kaka. Ina ga shi ne zai fi mana sauƙi. Ba ni da wani zaɓi ce abin da kika ce. Domin da na yi shawara da ke da ban tsinci kaina a cikin wannan halin da nake. Sai dai kuma ba wanda ya isa ya wuce wa ƙaddararsa. Wannan haka ne. A gaskiya kin ga ke kaɗai ce yadda na haifa a cikin 'ya'yana da na haifa. Ba wanda nake jin daɗin zama da shi irin tarbiyyarki. An baki tarbiyya fiye da yadda ake zato. Kina biyayya ba abin da za a nema na tattare da ke a ce ba a same shi ba cikin jin daɗin rai. Amma abin nan da ya faru na yi mamakin da wannan al'amari ya zo ya kasance haka. Kaddara kenan umma ba ta yadda za a yi na gushe mata. Wannan haka ne. Allah ya baki ikon ki ci wannan jarabawa. Ni ne mutumin da ka sa cikin ɓacin rai mafi muni. Amma ka sani, a ci gaya da maka. Malam Salman, shekaran jiya Litinin, jiya Talata, kuma yau take Laraba ta bawa ranar. To na tabbata an faɗa maka abubuwa da yawa marasa daɗi a kai. To ina so ka sani, na yi su ne gaba ɗaya a kansu sanda nake wajen ma. Ƙarya kake. Domin ta sanar da ni duk mutumin da ya tsaya saurare ka sai ka canza masa. Kana son ta gaje kai mata ciki na wata ɗaya? Wai kai baka san me so bane? To ni na san cewar da naman akuya da na rago duka ababen kwaɗe kuma rai yana sa. Me isa rai ya fi son naman rago fiye da na sa da na akuya? Kai kamar fa mutane ne. Kaga akwai Saratu, akwai Aisha, akwai Firdausi, amma ni me isa na zaɓi Jummala? Da ba na son ta, da baka samu labarin cikina a tattare da ita ba. So duka na yi a kan san da. Mafi yawanci halayen mutum zaga da gidansa ya ɗauko ta. Babu shakka akwai inda ka samo wannan halayya a gidan. Domin mutum mai tsoron Allah baya aikata zunubi ya dinga tutiya da shi. Daga ƙarshe wallahi sai ka yi nadama akan abin da ka aikata. Salman. Nasiha kake so in maka kuma so kin cika tsoron. Domin wa'annan abubuwan guda biyu ka rasa. Lafiya na ganki kin dawo gida daga yin aure kwana 4? Fitan mana daga gida. Domin dukkan abin da yanzu nake ciki ke ce sila. Kuma gurɓatacce shawara da kika bani ita ce ta kawo ni gida a yanzu haka, don haka fita. Ba zan sake yadda ki sake bani gurguwar shawarar da kika bani ita a baya ba. Ni kuma me ne har kike tunanin cewa shawara ta ce ta baro ki daga gidan mijinki ta dade ke gida? Dan Allah ki fita daga gidan nan, kar ki sake cewa ma kin sani. Ballantana haki bani wata shawara da za ta cutar da ni, kin ji? Fita. Jummala, me yake faruwa? Dan Allah ki faɗa min, ko zan samu nutsuwar da zan baki. Na kuma kare kaina akan abin da kike. Firdausi, ki fita daga gidan nan, dan idan Umma ta dawo wallahi za ta wuce haushinta akan ki. To shikenan, Allah ya baki haƙuri, kuma insha Allah ba zan sake zuwa gidanku ba. Barantana haka ta sake faruwa.
Jimmala, ina ki shirin zuwa? Dan Allah dan annabi ki tsaya magana na zo mi dan Allah. Burinka ya ci. Ka gurɓata ruwan da kai ka san ba sha za ka yi ba kuma ka hana wanda yake sai. Ka sa zan tafi na bar mahaifata gidan da mahaifina ya siya don jin daɗin iyalinsa. Ka yi min taban da ba zai taɓa gogewa a rayuwata ba. Duk duniya ba wacce na fi so sama da mahaifiyata. Faɗa ko wani abu bai taɓa haɗa ni da ita sai sanadiyar halin da ka jefa ni. Kamar yadda ka sa ni kuka. Insha Allah sai na haifar maka da ɗan ko ƴar da za ta sa ka kuka. Ka kuma sani nan da wata 9 zan dawo garin Geza na da maka da abin da na haifa. Zan sa a masa huɗuba da sunan ubanka ko uwarka. Idan baka shirya hakan ba ma ka shirya. Ni fa kina ban mamaki wajen yadda kike nuna min baki da ƙwarewa. Kamar ya kenan? Kina so ki ce min sai kin jira Jabir zuciyanki za ta zama neman sa? Ta ina zan samu hanyar da zan tallata hotonsa har wani ya gano min inda yake? Lokaci ne yake kokarin cin miki, ke kuma kina ƙara samun gurin zama, kuma ba haka ya kamata ki ba. Yanzu ya kike so in yi? Ba daban wannan tafiyar da Abba yi ba, da tuni suna na korarriya a cikin gidan nan. Kina da abin da zaki mana. Faɗa mini mana gawata. Me yasa kai baka da haƙuri ne da afuwa? Duk hanyar da zan bi in mallake ka, ka toshe ta. Me yasa ke mara kunya ce? Me yasa karamin tunani ne da ke shi ya dabaibai wannan kwakwalwar taki? Mahaifa shi ne ke yin amai ya bi kayansa ya lashe. Amma wanda ba maye ba idan yi kaki ya tufar ko gurin ba zai kalla ba gurin kazanta. Ke karamin maiya ce, shi yasa kike bibiyar abin da kika tsinewa. Naji duk abin da zaka faɗa ka faɗa, amma kar ka manta cewa a ƙofar gidanku nake. Wai, ken tambaye ki, anya ma ku kin timas a wa'ek da ne ko ɗinki kuwa? Saboda na lura da ƙiƙin ɗalibi shine kin maimaita aji. Duk abin da zaka danganta ni da shi, ka danganta ni da shi, amma ka sani kana da isasshen lokaci. Mutane da dama irinka suna buƙatar wannan dama amma ban sakar musu ba. Kai ma da ka san dalilin da yasa na yi haka, da tuni ka aminta da ni. Babu abin da ya haifar min da haka sai tarin ziga daga wurin abokanka. Ran da ka sa ranar zuwa gidanmu, na zo na tarar da miskol kimanin 7 a waya. Wata baƙuwar namba ce ta MTN wadda ƙarshen ta ya ƙare da sai ya sa'a ya samu mahaifiyata, domin ni ba na ɗaukar baƙuwar nan. A nan ya kwashe zantukan ƙarya da na gaskiya ya gaya mata. Ya faɗa mata cewa wai kai ɗan damfara ne, kana so ka yi soyayya da ni ne domin ka damfari mahaifina. Wannan dalilin ne ya sa ne maka haka, amma ba a son raina ba. In ban da abinka, me Allah ya rage ka da shi balantana in kyamace ka. Ka tsaya kai tunani sosai. Da harshen bincike ya nutsa sai mahaifina ya tabbatar min da cewa ya san ka, kuma ya san waye mahaifin. Wallahi ina son mahaifina kuma ba na son abin da zai kawo arzikinsa ta waya. Na gaba ya gaba, na baya sai labari. Ina so ki ja wannan tsimman kafar taki ki ba kofar gidan nan. Na gaya miki.
ina jin soyayyata. Abin da dai ya kamata ka sake sa ranar zuwa gidanmu. Amma kada ya wuce kwana 1 zuwa 2 ka sake gabatar da kanka a wurin mahaifina duk da cewa mahaifina ya san mahaifinka. So, kin ga hakan ma wani matakin samun ki ne a hannu. Ina nufin wani matakin ƙara samun ki ne. So, ina ganin yadda kika ce haka za a yi. Kawai ki samun lokaci. Ni zan koma saboda ina da bata lokaci. Ban sanar da umma ba. और मैं एक बात बताऊं, आपकी चेहरा बहुत बहुत खूबसूरत है और बहुत अच्छी, तो मैं सच बताऊं. Wata abin da ce shine a fuskar nan taki tana burge ni sosai, kuma shi sa nake ta koda yaushe son ƙara kallon ta. So mu je raka ki ba. Ta ƙarya tana da daɗi. Ban taɓa tunanin idan ne ƙarya za ta yi min kyau ba. Allah ƙawata? To ya aka yi har ya yarda da ke bai yi tantama a kanki? Wallahi ba wannan ne damuwata ta yadda zan koya wa zuciyata san Jabir. Na so a ce babu ra'ayin iyaye akan soyayya, amma da Jabir ya gane kuskurensa. Ban gane ba kamar yaya kuma. Kin ji irin kausasan maganganun da Jabir ya gaya min? Ban taɓa tunanin ina da haƙuri ba sai a ranar. Da na yi niyyar in masa magana, amma sai na tuna ƙudurin mahaifina a kansa. Wallahi sai Jabir ya zubar da hawaye mafi zafi a kaina. Me sunan baba? Ashe abin da za ka aikata min kenan? Duk tarbiyyar da na yi maka mai sunan baba, amma sai ka wulakanta ni a garin nan? Mahaifinka ya rasu ya barka tun kana ɗan ƙanƙani, ya kula da rayuwarka. Ka sa duniya sai yi da ni take mai sunan baba? Yanzu ashe kai wa yarinyar nan ciki, ka ƙi min magana, ka ƙi bawaye min, kake ta shiru munafikin yaron nan. Ka daina abin da kake mai sunan baba. Dan Allah dan annabi maki ya hakuri. Wallahi ni kaina ba a san raina hakan ta faru. Ba zan iya gujewa kaddara ta ba. Amma na zan iya, wallahi da hakan ba ta faru ba, dan Allah ki ya gafarce ni. Saurare ni ka, wallahi na gaya maka ka je ka samu ƴar mutane ka kula da ita, ka ci da ita ka share ita, idan ba haka ba kuwa wallahi sai na. Dan Allah uba ki ya hakuri ki karɓi wannan a matsayin kaddara wacce take daga Allah, wallahi ba ki sani kai da an canza ba ne. Dan Allah dan annabi kuma zan so in hidimta wa Jummala ko dan ta rage raɗaɗin da ke damunta a cikin zuciya, dan Allah ki rufa maka su. Kai ka sani, kai ya ragewa, da abin da za ka yi ka je kai ta yi kawai. Ashe duk abin da kake yi shi yasa kake kautar min da maganar Jummala. Kullum ne magana sai ka ce wai ba yanzu ba sun ce nan gaba tukunna. Ashe abin ba daga wajen su bane, daga wajen ka ne laifin nan. Dan sunan baba abin da kai min ka kyauta. Ka je kai ta yi. Ya rage ruwanka, duk abin da na faɗa maka ka ga dama ka ɗauka, baka ga dama ba ka bar shi. Ina so ka faɗa min ko nawa ne ni kuma zan biya, saboda ka san dai ba zan bar cikin nan a jikin Jummala tamkar wasa ne ko ganganci da rayuwa. Jabir kenan. Mun so gane cewa wannan abin ya saba profession din. Kuma zubar mata da wannan cikin zai iya haifar mata da matsala wajen haihuwa. Kuma zan so a ce cewa da salewa wani dan uwanta. Amma tunda hakan yana neman haifar mana da matsala, abokantaka mu. Ba matsala. Za ka iya kawo ta at any given time. Ina jiran ka. Alright. So na gode. Sai dai ban san lokacin da ya kamata in kawo ta ba.
Saboda abinda nake nufi ina so ka bani kwana 1 ko 2 saboda ina so in shawo kanta. In ka san aikin mu na al'umma ne, dole sai da lafiya. Alright, you're ready. Alright. To shikenan. Ba damuwa, na gode yawa. Wato Jabir, abin da sa na kira ka, wato na kira ka ne don gaya ma cewa tsare-tsaren da za ka je ka yi ka gama nan da sati ɗayan Allah ya da zan ɗaura maka aure da kai da Ramla. Godiya nake Abba, Allah saka da alheri. Sai dai Abba daman ni ma akwai abin da a dakata. Kana jina da kyau? Ni duk abin da ya kamata in yi maka muna riga na gama. Yadda Yarlama take ƴata fa kai ma ɗana ne. Ni haka na ɗauka. Duk wani abu da ya kamata a ce an yi wa ango, an yi wa amarya to na riga na gama, na ɗauka ba da yin wannan kuma na gama. Saboda haka karkaci komai. Ƙarshe ma dai sadaki yana kaina, ni zan biya, zan baka. Na gode Abba, na gode. Allah saka da alheri. Allah ji kan iyaye. Abubuwa abin da zan ce da kai sai godiya saboda duk wani abu da uba ya cancanta ya yi wa ɗansa ka yi min. Na gode, Allah saka da alheri. Jabir kenan. Na maka bayanin nan Jabir ba ɗaya ba biyu ba. Mahaifinka Alhaji Abdullahi wato ni fa ba abin da zan yi tsakanin shi banda godiya da addu'a da kuma yi wa ahalinsa alheri. Duk abin da zan yi maka a duniyar nan to ban kama kafar abin da shi mahaifinka ni ya mun ba. Domin shi ne silar matsayin da na taka a yau da kuma me ma da me nake a yau shi ne sila. Allah ya ji kanshi da rahama. Saboda haka duk abin da na wa wata zuri'arsa to bani ban faɗi ba. Kuma ni ina ji a raina har yanzu ban ma kai ga biyan shi ba. Na tabbas, na gode, Allah saka alheri Abba, na gode.